Isra'ila da Hamas sun tabbatar da cimma yarjejeniyar tsagaita wuta ta wucin gadi, inda Hamas ɗin za ta sako 'yan Isra'ila 50 da ta yi garkuwa da su. Dukkansu dai mata ne da ƙananan yara. Hamas ta fitar da wata sanarwa a ciki ta yi ƙarin bayani kan cewa Isra'ila za ta saki Falasɗinawa matasa da mata 150 wanda ake tsare da su a gidajen kasan Isra'ila. We have been told by Israeli officials that if the initial agreement works. Wakilar BBC ta ce jami'an Isra'ila sun shaida mana an cimma yarjejeniyar dakatar da wutan na kwanaki 4, a tsakanin kuma kwanakin ne za a mika Isra'ilawa 50. Idan komai ya tafi daidai za a tsawaita dakatar da buɗe wutar da ƙarin kwanaki 3. Qatar dai wadda ta shiga tsakani da ƙasar Masar sun ce nan da awa 24 za a sanar da lokacin fara aikin wannan yarjejeniya. Shugaba Joe Biden na Amurka ya yi maraba da nasarar da aka samu a tattaunawar da za ta bada damar sako waɗanda Hamas ta garkuwa da su lokacin da ta kaddamar da hari a Isra'ila a ranar 7 ga watan jiya. Wani babban jami'in gwamnatin Amurka ya ce ana sa ran akalla Amurkawa 3 cikin waɗanda mayakan Hamas ɗin suka garkuwa da su a Gaza za a sako, har da wani yaro mai shekaru 3, kuma waɗanda za a sako su nan da kwanaki masu zuwa. Israel says that despite the deal, it will continue the war to bring back all. Sai dai wakilin BBC ya ce Isra'ila ta ce duk da wannan yarjejeniya yaƙi tsakaninta da Hamas yanzu aka fara, har sai ta ga bayanta da kuma tabbatar da babu wata barazana da za a fuskanta daga Gaza a nan gaba. Hukumar shige da fice ta Indonesia ta baiwa sama da 'yanci rani 200 na musulman kabilar Rohingya waɗanda suka isa ƙasar cikin wani kwale-kwale a ranar Lahadi izinin zama na watanni 3 a cikin ƙasar. 'Yanci ranin da yana zaune ne a wani wurin wucin gadi a gunduman Birewin, inda suke jiran tsammani tun zuwan su ƙasar, da kuma mazauna yankin ke faman korafi kan zaman nasa a nan. A yanzu dai hukumomi sun maida su wani wuri na daban da ke birnin Aceh. Babu tabbacin abin da zai biyo baya da zarar wa'adin da gwamnati ta ɗiba musu ya cika. Hukumar 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya a Indonesia ta ce matakin ya dace, maimakon a bar su suna ramba a teku ba tare da wani tsaro ba. Tsirarin musulman kabilar Rohingya dai sun tserewa tashin hankalin da ake yi ne a ƙasar Myanmar. To masu sauraro, labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Koriya ta Kudu ta dan dakatar da yarjejeniyar soji tsakaninta da Koriya ta Arewa bayan Pyongyang ta sanar da yin nasarar harba tauraron leƙen asiri na farko zuwa sararin samaniya. Yarjejeniyar da aka cimma din da a shekarar 2018 an yi ta ne da nufin rage tashin hankali tsakanin ƙasashe makwabtan junan. Terence Heringe farfesa ne a kwalejin sojin ruwa a Amurka. The satellite will allow North Korea to have some degree of being able to survey. Ya ce tauraron dan adam din da zai bai wa Koriya ta Arewa damar ganin abin da ke faruwa a Koriya ta Kudu. Akwai hadari sosai ganin arewar na cewa za ta harba karin wasu taurarin. Firaministan Koriya ta Kudu din Han Duck-sung ya ce sojoji za su koma aikin sa ido kan lamarin da ke gudana a iyakar kasashen, wanda a baya aka janye. A fagen wasanni kuwa an samu tsaikon fara wasan farko na neman gurbin shiga gasar cin kofin duniya tsakanin Argentina da Brazil sakamakon rikicin da ya barke. Kaftin din Argentina Lionel Messi ne da ya ja tawagar 'yan wasansa wajen filin wasa bayan 'yan sanda sun yi taho gama da magoya bayan kungiyoyin biyu a filin wasa na Maracana a birnin Rio de Janeiro. Kafar yada labaran yankin ta ce fadan ya barke ne lokacin da aka fara rera taken kasashen biyu, amma kuma nan take 'yan sandan kwantar da tarzoma suka shiga tsakani. Argentina, wadda ke rike da kambun kofin duniyar, ita ce ta yi nasara a wasan, inda ta zira kwallo ɗaya mai ban haushi a ragar Brazil. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Madalla, sai kuma rahotanni inda za mu faro daga Isra'ila da Gaza. Majalisar Ministocin Yankin Isra'ila ta kada ƙuri'ar amincewa da yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta na wucin gadi da ƙungiyar Hamas a daidai lokacin da ƙungiyar Hamas ɗin ta sako wasu mutanen Isra'ila da take garkuwa da su a Gaza. Qatar, wadda ta shiga tsakani, ta ce nan da awa 24 za a sanar da lokacin fara aikin yarjejeniyar. Ga rahoton Raliya Zubairu. Kafofin yada labaran Isra'ila sun ambato wani babban jami'in Isra'ila na cewa a ƙarƙashin yarjejeniyar da suka cimma, ƙungiyar Hamas za ta saki yara 30 da kuma mata 20, yayin da Isra'ila za ta tsagaita wuta na kwanaki 4. Sai dai saki ne da za a yi shi daki-daki.
inda za a saki ayyari na farko da ya kunshi mutum 10, kuma wannan zai ba da damar tsagaita wuta na kwana ɗaya. Da haka ne kuma za a yi wannan aikin har sai adadin ya kai 50. Ita kuwa a nata bangaren kungiyar Hamas ta ce a ƙarƙashin yarjejeniyar da suka cimma za su yi musayar Isra'ilawa 50 da take garkuwa da su da Falistinawa 150 da ke tsare a gidajen yarin Isra'ila, waɗanda suka hada da mata da yara. Sanarwar ta kungiyar Hamas ta kara da cewa yarjejeniyar za ta kuma baiwa ɗaruruwan manyan motoci da ke dauke da kayan agaji da magunguna da man fetur damar shiga cikin zirin Gaza. Ta kuma ce sojojin Isra'ila ba za su kai wani hari ko kame a zirin Gaza ba bayan yarjejeniyar tsagaita wutar ta fara aiki. A hirar da BBC, ministan harkokin wajen Palestino Riyad Al-Maliki ya yi maraba da matakin. I think this is really very important. It really opens up a huge opportunity for ya ce wannan abu ne mai matukar muhimmanci, zai ba da wata babbar dama ta yin ƙarin musayar fursunoni da waɗanda ake tsare da su, kuma watakila ya ba da damar tattaunawa kan tsagaita wuta na dindindin. Sai dai a cikin sanarwar da gwamnatin Isra'ila ta fitar, ta ce sojojinta za su ci gaba da yaƙi a zirin Gaza domin dawo da sauran mutanen da ake garkuwa da su, tare da kammala aikinta na kawar da ƙungiyar Hamas. Rahoton da Raliya Zubairu ta haɗa mana kenan. To muna kawo muku waɗannan rahotannin ne daga nan sashen Hausa na BBC. Sai kuma Najeriya, inda mahukunta da masana ke ci gaba da tofa albarkacin bakin su game da wani furuci da tsohon shugaban ƙasa Chief Olusegun Obasanjo ya yi, cewa tsarin mulkin demokuraɗiyyar da aka ara daga ƙasashen yamma bai yi wa ƙasashen Afirka rana ba. Tsohon shugaban Najeriya da ya soki tsarin, yana cewa baya la'akari da tarihin al'ummar Afirka da matsalolinsu. Don haka akwai buƙatar a maye shi da wani tsari na musamman. Wasu dai na ganin cewa bai kamata ya kushe tsarin ba, kasancewar shi ne ya yi uwa da makarbiya wajen mayar da Najeriya kan turbar a shekarun baya. Ibrahim Isa ya duba mana wannan batu ga kuma rahoton da ya haɗa mana. Tsohon shugaban Najeriya Chief Olusegun Obasanjo, wanda ya yi furucin a wani taron tattaunawa akan demokradiyya a Abeokuta, ya ce tsarin demokradiyyar da aka ara daga kasashen yamma, musamman ma Amurka, tsarin demokradiyya ne da ya hannun riga da matsalolin al'ummar Afirka, saboda baya la'akari da tarihin nahiyar da al'adu da kuma matsalolin al'ummominta. Don haka ne tsohon shugaban kasar ya ce ya kamata al'ummomin nahiyar su yi karatun ta natsu, su kirkiri wani tsarin mulki da zai dace da nahiyar. Sai dai ga alama wannan furucin bai yi wa wasu daɗi ba, ciki kuma har da mahukunta a Najeriya. Fadar shugaban kasar ta ce babu wani abin ɗauka a cikin maganar Chief Obasanjo, saboda kamar yadda take zargi, sai abin da yake so ne kaɗai ke burge shi. Malam Abdulaziz mai taimakawa shugaban Najeriya ne akan harkokin yada labarai. Ai maganar shi tsohon shugaban kasa Olusegun Obasanjo ba maganar karba ba ce ba yanzu duk wata suka da zai yi akan shugabancin Najeriya na wannan lokaci. Domin maimakon ya zama uban kasa da tijo, kowa ya sani cewa Obasanjo duk da ya alkawarin ya daina siyasa, amma a wannan zaɓe da aka yi na shekarar 2023 ya fito ya nuna ɗan takarar da yake yi, ya nuna jam'iyyar da yake goyon baya. Don haka wanda yake yana da jam'iyya yana da ɗan takara, kuma aka kada wannan ɗan takarar nashi, duk wata magana da zai yi akan shugabancin da yake kai ba za a karɓe shi a matsayin abin da za a dora a sikelin adalci ba. Sai dai wasu masana siyasa a Najeriya na ganin cewa akwai ƙanshin gaskiya a cikin maganar tsohon shugaban ƙasar, amma ba shi ne ya kamata ya kushe demokaradiyyar ba, tunda da shi aka yi uwa da makarbiya, aka kada aka raya wajen kafa demokaradiyya a Najeriya. Don haka bai dace daga baya ya ce kiɗan ba daɗi ba. Malam Kabiru Sa'id Sufi masanin siyasa ne a kwalejin share fagen shiga jami'a ta jihar Kano. Ba wai abin da ya faɗa ba ne ba daidai ba, da yake dai shi din ne ya faɗa, to shine aikin mamaki saboda wasu dalilai. A lokacin yana mulkin soja a shekara ta 1976 zuwa 1979 suka karɓi shawara da kuma daftarin da ya sa aka koma turbar dimokuraɗiyya irin wadda muke a kanta a halin yanzu. Bayan na ɗaya da shi aka karba aka kafa shi, na biyu ya ci moriyarsa, ya yi shugaban kasa shekara 8, kuma ba tare da a wancan lokacin ya ga laifin abin ba ko ya soke shi, shine kusan abin mamakin.
Masana da dama dai na ganin cewa matsalar shugabanci da ake fama da ita a nahiyar Afirka ba matsala ce ta tsarin mulkin da kasashen nahiyar suka ara suka yafa ba. A ganin su babbar matsalar ita ce cin hanci da rashawa. Kuma muddin shugabanni da waɗanda ake mulka ba su sauya halayensu ba, to da wuya a ga mai kyau. Ibrahim Isa, sashen Hausa na BBC, a Abuja, Najeriya. To daga batun siyasa sai kuma na tsaro a Najeriya, inda gwamnatin tarayya da ta jihar Nasarawa suka kudiri aniyar haɗa gwiwa wajen yaƙi da miyagun da ke addabar jihar. A yin watannin nan dai jihar Nasarawa wadda take makwabtaka da Abuja babban birnin ƙasar na fama da